Ku ziyarci dan Alhaji MK TV da ke kan YouTube ku subscribe da ƙararrawa domin samun kayatattun interview comedy da kuma abubuwan da suke faruwa a duniya. Me ya ake ciki ne? To in ban bauta wa mace ba, wa zan bauta? To me kake nufi yanzu? Komai na wani mata ne. Kenan kai yanzu baka taimakon maza sai mata. Wa zan bauta? To amma yanzu kuma me sunanka? Na mata. A duk ba ma wani kawai ba dama na zo ne akan ka bani shawara ina son kama sana da haka sana ta dace da ni. Tallan goro. Tallan goro sai ka ce da na kalala. Har ya gaje. Gaskiya wannan shawara kan bace baka san da wata. Tallan sigari. Haba tallan sigari sai ka ce dai a bari. Shut up yamma. Haba a bari daga magana. Na rantse sai na faffasa ma kokan kanka. An iska. Ware! Ku ziyarci dan Alhaji MK TV da ke kan YouTube ku subscribe da ƙararrawa domin samun kayatattun interview comedy da kuma abubuwan da suke faruwa a duniya.